saboda haka sai kace menene a Qur'ani ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية yace ya ku mutane na wannan raƙuma ne raƙuman Allah ne aya ce gare ku فذروها تأكل في أرض الله ku kyale ta ci abinci a ƙasan Allah ta yi yawo a ƙasan لا Allah تمسوها بسوء kar ku shafe ta da zagi ko da habaici ko da kyara يأخذكم عذاب كريم in kuka yi haka nan sai azaba ya kama ku kusa in ji Allah فعقروها sai suka soke ta wanda yake sunan shi Kuddaro فقال تمتعوا في داركم 3 أيام tun da kun soke raƙuman Allah ku zauna a cikin gidajen ku wato kwana 3 an ce lokacin da suka soki raƙumin sai ta yi kuka ma irin kukan raƙumi kwana 1 kwana 2 wato kuka 3 ta yi da ta yi kuka kwana 3 kuka 3 sai raƙumin ta faɗi a kafanta kirif ta faɗi sai suka ce to Salihu mun kashe raƙuman sai menene ka ce in mun kashe za a yi mana kaza sai menene sai Allah ya ce fadamdama فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها dan bayan din faqala lahum rasulullahi قال naqatallah لهم رسول الله ناقة الله wasuqiyaha فكذبوه فعقروها faqala lahum rasulullahi salihu sai annabi salihu yace da ita wasuqiyaha kubarta ta sha ruwan Allah ruwan nan in ta sha nonon ba yawo take yi ta ba ma kowa ya ɗiba ya sha ya yi amfani ba to ku bar ta sha ruwan nan mata ta amfane ku ai in ta sha ruwan ba ita kadai yake amfana ba bayan ta sha tana ba ku nono ku bar ta sha ruwan Allah a ƙasan Allah kwanan ta bai kare ba za ku kashe ta me yasa za ku yaka ku bar ta fa kazzabu sai suka karyata shi fa aqaruha suka soke wannan raƙuma ta faɗi ta yi kuka guda 3 sai ya ce musu me فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha Allah ya ce to annabi salihu ya ce da su tamatta'u ku zauna a gidajen ku فعقروها fa aqaruha suka soke ta فقال تمتعوا في داركم 3 sata ayyam ذلك وعد غير مكذوب to ku zauna a gidanku kwana 3 za ku zauna a garin kuma zalika wa'adan wannan alkawari ne na ubangiji ba zai saba ba ana zaune bayan sun kashe raƙuman sai su ce salihu ka ce kwana 3 za a hallakar da mu har yanzu ba mu ga hallaka ba sannan ta ina za su zo su hallakar da mu muna jiran su ta ina da dare ne za su zo ko da yamma mu mun shirya gashi nan za su ci abinci ne mun shirya musu abinci masu hallakarwan ko za su sha ruwa ko za su ci tuwo ko me suke so mun shirya musu abinci suna mishi izgili salihu mun shirya musu gashi nan yaushe ne za su hallakar kaje za a hallakar izgili kun gane irin izgili akwai matan da idan aka ce ba kyaure na uwar miji fa ba kyaure sai ta ce ban ji ta wannan kunne ba ga ya mini ta wannan kunne inda zake dan sake ga ya mini ta wannan kunne a takbir saboda haka annabi salihu sai ba su wannan amsa wannan alkawari ne wanda ubangiji ba zai saba ba lokacin da al'amarin mu ta zo bi hilakihim sai muka zaratar da annabi salihu minna tare da waɗanda suka yi imani wannan rahama ce daga gare mu in ji Allah sai muka cire su daga cikin kunyan yini ranar da za mu yi shelin ɗinsu idan mutum yana jin yana da ƙarfi ko yana da mulki ko yana da kuɗi Allah shine mai ƙarfi kawiyun azim Allah mabuwayi ne ya gagare kowa da kowa Allah ya ce sai muka kama su da tsawa waɗanda suka zalunci kansu suka saba ma annabi salihu suka kashe raƙuma jasimin sai suka wayi gari a cikin gidajensu wato jasimin ga sunan sun kafa gwiwowinsu a ƙasa wani ya mutu kamar yadda wuta yake ƙona mutum kun gane wani ya mutu a sandare
wata ta yi haka, wata tana tuya, wata tana abun nan sara, wani yana kaza, wani yana tafiya, wani yana daga kafa ka ya sandare, duka sai suka wayi gari dukansu sun mutu gaba daya mutanen Allah ya halaka da su. Allah ya ce ka Allah ya gana fiya kaman ba a taba halittar su buga su jan sun mutu. Allah ya ce ku saurara mutanen duniya. Nisanta ga barin rahama ya tabbata ga samudawa mutanen annabi Salihu sun soke raƙuman annabi Salihu sun karyata shi. Allah ya ce ku saurara kuna tambaya. Nisanta ga barin samudawa ga rahama wato ya tabbata ga samudawa.